danna alamar subscribe sa'annan ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ubangiji Ganduje Allah haɗa shi da musibar da ba zai iya ba. Ubangiji Allah haɗa Ganduje da musibar da ba zai iya ba, da isar manzon Allah. Alfarmashi Ibrahim Kaula, da alfarmashi da Abshewu Tijjani, radiyallahu don wilayarsu, da alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan alfarmar Akadabu, da Afarrado, da Nujaba'u, da Rukaba'u, da Abdalu, da Autaru, dan Salihi, da dan mala'ikatul muqarrabina, dan Kirami Barara, dan Rafrafu, dan Al'arsu, dan Siyutul Muntaha, dan Jibril, dan Mika'il, dan Israfil, da Azra'il, dan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan ruhin Annabi. Dan zuciyar manzon Allah, dan sirrin annabcin manzon Allah, Allah dan wanda takar manzon Allah, Allah dan kudubaniyar annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah dan albarkacin zuciyar manzon Allah, dan albarkacin zikirin annabi, dan matsayin annabi, dan muqamin annabi, dan albarkacin ceton da annabi tsayi, dan halin da annabi ke ciki. Ubangiji Ganduje Allah ya kaddara mu bala'i, Allah ya hada shi da bala'in da ba zai iya ba. In da yawa sarki yake rubutu cire shi ma Allah ka aiko masa da musibar da ta cire shi, Allah ya hada shi da bala'i. Ubangiji Allah ya haɗa shi da aiki da nafil, Allah ya sa zabaniya su kama tun yana duniya, Allah ya haɗa shi da mala'iku zabaniyawa, Allah ya tsine kan duci albarka, Allah ya cika duci, Allah ya tsine ubansa, Allah ya tukutu bar uban gaduci, Allah ya tsine kan duci, Allah ubangiji Allah ya isa. Ubangiji mun roƙe ka dan alfarman manzon Allah, Ganduje Allah ya kaddara mu da bala'i ba zai iya ba, kuma sai ta adda sarki kuma sai ya koma. In Allah da sarki sai ya koma, sarki sai ya koma Kano, duk wanda ya hawa ba zai zo na lafiya ba. Albar mu manzo Allah sarki ma Ganduje sarki sai ya koma mulkin Kano, a sarki Sanusi in Allah da sai ya koma mulkin Kano. Mu ƴaƴan sarki ne, mu aminan sarki ne, mu da mutanen sarki, mu mutane shi Ibrahim Kaula ne, mu ne masoyan sarki. Kuma sarki dan bai samu bane, mu dan wanda suke tare da shi mun fi kaunar sa, dan bai samu bane da ba za ma yi haka ba, amma ba komai. Albarka annabi Allah sai masa hada shi da farin ciki sarki. Kuma mun da zan gamu da sarki zan gaya masa sai ɗebe kayansa daga Allah ya taimaki mai girma gwamna, Allah ya taimaki mai girma gwamnan Kano a cikin abin da ya faru na maganganu da aka zirma ni, aka tirsasa ni na faɗi marasa kyau a game da abin da ya bayyana. Sai da haka wannan bayan kaina bane, ni masoyi ne, masoyin gwamna ne, mu yan gadudiya ne, kuma mutanen Buhari ne. Sai da haka mu ba makiya bane. Da haka muna mai taya mai gwamna farin ciki a cikin wannan abun da kai, na wannan abun da kai, Allah ya saka da alheri, kuma Allah sa yin Allah ne, kuma muna biyayya a cikin gwamnatinka da kuma duk abun da kai, mun san kai na Allah ne. Duk ko mutum baya san abu, to wani lokacin abin da mutane ba so ba sai ya zama shi ya fi alheri a gare su. Wani abun ba kwa so amma sai ya zama alheri, kuma mun ji a zuciyata na ji farin ciki, kuma muna farin ciki da wannan naɗi da aka yi. Da haka ba wani mutum da ya sai zuga mu kika. Da haka muna masu biyayya da kuma a cikin abubuwan da kai na ayyuka, duk garin nan ba a taɓa wani gwamna wanda ya aikin ka ba, na gadoji da kai da yawa, da kuma tituna da kai da yawa. Ka yi gada ta kusa 50, gadoji da ta sama da ta ƙasa, sannan ka yi tituna ya fi 500, ya kai 700, kala daban masu kyau. Da kuma tallafi da kake bayarwa a game da makaranta yara, da abincinsu, da ɗauke musu kuɗin makaranta da kake, sannan da kuma abin da ya shafi makarantu da kake ba su tallafi na gine-gine da kayan shimfiɗa, da kuma komai da gyaran abin nan, da kuma abin da ya shafi masallatai. Da haka Allah ya maka baiwa, dole ne a ambace ka da gwamnan musulunci kuma khadimul islam. Da haka mu mun zama mutanen gwamna na Kano mai girma. Allah ya taimaki Ganduje, Allah ya tuka mahaifiya da mahaifi, Allah musu gafara, Allah ya sa a gama lafiya, Allah ya taimake ka, Allah ya sa mulkin ka bayan ka gama kuma Allah ya tsare maka abinki, Allah ya tsare maka sharrin zamani, kowa ya yabe ka a cikin aikin ka, da mutane da kake kaiwa maka, da kuma ibada. Yabo Allah ya taimake ka, Allah biya bukata. Muna mai farin ciki, Allah baka hakuri, mun maka laifi muna masu tuba, mun san Allah ya ba ku zamanin Allah ne kuma ya ba ku hannu. To salamu alaikum.